da kai kar ka bar ni na yi kuka. Karshen ka ba za na iya komai ba, karɓi duk bayani na gunka na zaune ce farin duba. Wani san dalilin da za ya raba mu haka ban so ba, so nake ka zan bango makiya na za su yi shakka. Zaka so ne ni kaɗai kake so ka gani, nutsuwar kana burge ni, kwarjinin kana roɗa ni, in na ganka kayo kuliya sai na ƙara ƙaimin sanka. Ha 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 ha. Iko da yaushe da na tuno ka zan ji sanyi, na tuno saurayi mai kala ta in yayi, zuciya ta amince kuma ka ce yayi, idan ka ce za ka bar ni dole ne na yi kuka. Zan faɗi masoyina sai ka tare ni, gare ni ka yoke shi kar da samari su kula ni. Jiyo ka kalle ne da ne da kai min ya kamanni, idan ka amince min ba za na bar ka kayo kuka. Zuciya ta amince